Yauwa jama'a, wannan shine cikin bidiyon mu na biyu, don Allah a mana liking da subscribing. Yauwa kun gani yanzu sun yi min notify, sun nuna min cewa bawan Allah nan ya turo min kuɗi na, yanzu ga shi nan wajen wanda sun kai min yanzu. Your order has been completed. To bara mu yi minimizing mu je can a Binance mu gani. Ya ka gani sun nuna done 7/2/27, 7,227 sun cire naira 73 ina ga. To nan sai ka bashi positive. Za ma ka iya barin comment a kai ne, saboda nan gaba wanda ya zo wanda zai saya sai ya ji ƙarfin saya a gare shi. Bara na ba. Good man, leave announcement. Yauwa ka ga haka na sa good man, wanda zai ga wannan comment ɗin. Ka gani? Gashi nan. Yanzu za ka iya ma ka dawo a cikin Binance ɗinka. Idan kuma za ka sake wata order sayan wani dala, za ka iya sakewa ta nan. To mu ba saya za mu yi ba, bara mu fito. Yanzu za ku ganta a dashboard ɗin mu insha Allah. Risk due to that. Ga wani dai notice nan suna nuna mana cewa a crypto akwai riski, saboda haka sai mutum ya kiyaye. Ya kun ganta nan dala 6 ta shigo, dala 6.43, bata ma kai dala 7 ba har yanzu. Kun ganta nan za ka same ta a Fountain wallet. Ga su nan sun zama dala 9 kai. Ga su nan kun ga kuɗi na nan da suka shigo naira ne, ga NGN Nigerian naira. To ya za ka yi canji ka maida ta zuwa dala ko kuma zuwa Bitcoin? To nan za ka je wajen market ɗin nan. Idan ka zo market, na ce market trade. Idan ka zo trade, za ka kalli can sama a hannunka na hagu inda aka rubuta convert nan wajen. Za ka danna convert, sai ka zo ka zaɓa da wani kuɗin zuwa wani kuɗin za ka maida. Kun ga naira ce zuwa, za mu yi converting ɗin naira zuwa USDT. Yanzu kuma za ka iya barin ta zuwa Bitcoin, inda Bitcoin za ka maida ta, in kuma wani abu, to mu a USDT za mu maida ta. To kun ga naira USDT dala kenan. Ya gashi nan sai ka zo ka zaɓi nawa za ka maida. To mu duka za mu maida maximum. Okay. Ina ga there is something happen. Ina ga za ka yi transfer ɗinta zuwa spot wallet, kahin pounding. Kahin ka je ka yi, sai ka danna nan. Yauwa ka yi transfer daga pounding wallet zuwa spot wallet. Yauwa ɗan mana uzuri. Pounding zuwa spot, sai ka danna maximum abinda za ka yi transfer, sai ka danna confirm transfer. Okay. Shikenan ka yi transfer daga pounding. Kun ga ya koma 0 zuwa spot. Kun gan su nan naira ɗin mu. Sai ka zo nan trade, nan za ka yi converting
sai ka zo a nan hannunka na hagu can sama sai ka danna convert, sai ka zo ka danna maximum, kun gan su nan kuɗin mu. To ba BTC za mu maida su ba, za mu maida su USDT. Sai ka zaɓi ga USDT nan, dala America kenan, sai ka danna. Sai ka danna nan wajen preview conversation ɗin nan. Idan ka danna shi sai ka shiga convert nan wajen. Shi kenan nairan mu ta koma dala, ta koma $6.12. Da yake dala ta tashi yanzu ta kai wajen kusan 1,200 can a kwanan baya har 600 da something ta zama, sai mai back to home za mu ganta a nan wallet ɗinmu. Kun ga yanzu ba mu da NGN naira kenan. To bara mu shiga searching mai searching ɗin USDT, za ku ganta. Kun ganta nan $6. To haka ne ake transaction jama'a. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi mana liking da subscribing da kuma comment. Duk mai tambaya ya tambaya a ƙasa don Allah, ko mai ƙanƙantar tambayar sa ya yi ta a ƙasa. Muna godiya sosai. A bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda ake trading ɗin insha Allah.